Ƙungiyoyin ƙasar Saudiyya na shirin sabunta yunƙurinsu na son siyan ɗan wasa Bruno Fernandes a wannan bazarar ɗin, tare da suna duba yiwuwar gabatar da yunƙurin nasu wa ɗan wasan tsakiyar na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United bayan kammala gasar cin kofin duniya ta 2026, a cewar ɗan jaridar ƙasar Jamus Ben Jacob. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ke gasar Premier na nuna matuƙar sha'awar siyan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus kenan Yildiz, inda ake sa ran za a sayar da shi kan adadin kuɗi kimanin euro miliyan 90 zuwa euro miliyan 100, cewar ɗan jarida Ben Jacob. A nan kuma za ku ji cewar daraktan wasanni na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Flamengo Josh Boto ya yi imanin cewar ɗan wasan gefe na gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ke gasar La Liga da ke ƙasar Spaniya Vinicius Junior zai so ya sake dawowa ƙungiyarsa ta ƙuruciya, wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Flamengo, a cewar kafar yada labarai ta ESPN. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham a shirye take ta bar ɗan wasan gabanta Brennan Johnson ya tafi a cikin kasuwar musayar 'yan wasa ta watan Janairu, kuma a shirye take ta sanya hannu kan yarjejeniyar aro tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace ko kuma Bournemouth ko kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, wadda duka abokanan wasan nata na cikin gida gasar Premier dukkaninsu suna sha'awar ɗaukan ɗan wasan gaban nata na tawagar ƙasar Norway a kasuwar musayar 'yan wasa ta watan Janairu, a cewar kafar yada labarai ta TikTok. Mai horaswar kungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a da, wato Zinedine Zidane, yana son ya karbi ragamar tawagar ƙasar Faransa bayan kammala gasar cin kofin duniya ta 2026, a cewar ɗan jaridar ƙasar Italiya Fabrizio Romano. Kungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan da kuma Inter Milan dukkaninsu suna zauracin mai tsaron ragar kungiyar ƙwallon kafa ta Leeds United da ke gasar Premier da ke ƙasar Ingila Illan Maxiela kafin kasuwar musayar 'yan wasa ta watan Janairu mai zuwa, a cewar kafar yada labarai ta Football Insider. Dan wasan tsakiyar kungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal da ke gasar Saudi Pro League da ke ƙasar Saudi Arabia, wato Ruben Neves, na yunkurin komawa gasar Premier a cikin kasuwar musayar 'yan wasa ta watan Janairu, yayin da kungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da kuma Newcastle United ke a shirye domin ɗaukan ɗan wasan tsakiyar ɗin na tawagar ƙasar Portugal mai shekaru 28 ta haihuwa a gidan duniya, a cewar kafar yada labarai ta Times Sport. Kada ku manta da batun danna mana subscribe a cikin wannan YouTube channel ɗin namu mai suna Spotlight Hausa TV, don wannan shine kasancewarku da mu a karo na farko.